zamani. Wai ya aka yi kai ɗan banza ya aka yi kake ta ɗini. Aba me aka yi, aba wawa me aka yi kake zance. Rara kake wai, ko kawawa ne aka yi wai kake zance. Da kai nake, ilan nan ga da kai nake, kwasar shan ga da kai nake, da kai nake dole da kai nake, dan banza mai wadin ciki. Idan nan Allah ya kai, rara kake koko dan tasha, dauda kake koko dan daba, dan gwamma shekar ba kake, dan luwa da ashe shege kake, wai ashe dabba kake, da kai kwana dabba dan tasha, in cin zarafi aikin ka ne. Rara dan uwar ka muje zuwa, in ka fasa shege kake, da makotan shege kake. Da na yi shiru dan na barka da kunya kajiya. Ka ce za ka yi waka tara, to ni sai na yi maka 19. Ni da kai shege zai gagara, kai sai an baka kuɗi kake, ni kuma dan kishi ne kai. Sakanan banza dan dan wara, rara na rara kama rara ka caccaka ma rara na bubbuga ma na ce na rara kama banza dan dodorido. Dan ka mutu ko dan wahala, Allah mai da gwamma taliya, makai ta a can bakin tasha, kowa ya ci babu batun biya. Tun da ɗan kwararo take, gashi ta haihu mana kai gara. Allah ya so sai kun yi wara, da masu tira kai da su nake, bakin auren ku da su nake, masu sa takali kai da su Allah ne muku. Amin. Yau dai banza ta daugara, rara banza dan fara, ka dau bashi yau sai biya, marashin kunya mara tarbiya. Kai zagin manya kake, domo amma na tarbiya. Yan nigar mu da gabi mu kai, sanin darajar manya mu kai. Rara Allah ya isa kajiya, ka zagi mai san al'umma, shugaban mu san Allah ya kai, cani san annabi ya rike. Kun ga na ku bugagge dan giya, baba cani shalle mu shi kai, kada ba ka haɗa shi da dan giya. Ku iya da kasar ku kawai na ce, ajiyar rabbana, baba cani yau